Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su. Jarumar TikTok ta aikata wani babban al'amari wanda mutane da dama suka yi mamaki da abin ya faru a ɓangarenta. Duba da yanayin yadda ake zargi da raɗe-raɗin akan cewa jarumar babu abin da zai sa ta yanke wannan hukunci. Ko da kuwa a ce an yanke mata wannan hukunci a babu sakar ranta ba to hakikanin gaskiya daga wanda ya yanke mata hukuncin har ita dole ne za su samu matsala ta yadda take ganin cewa za ta kalubalance shi kuma zai kalubalance ta. Gwamnatin jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da cewa dole ne zai saka Murja a cikin auren zawarawa, sai dai ba fa a tuntubi ta bakin Murja din an ji shin wannan al'amari tana so ko kuma ba ta so ba, sai dai ta wani bangaren ake ganin ai injiniya Abba Kabir Yusuf ya isa ya zama ruwa Murja Ibrahim Kunya din ya isa ya zama mata dole, haka zalika ya isa ya zama mata waliyi, kuma ya isa ya sa ta abu ta yi mai kyau da mara kyau. A wannan lokaci yana ganin aure shine abin da ya fi dacewa da ita, kuma dukkanin wani wanda zai mata gata to lalle idan dai zai aurar da ita to hakikanin gaskiya wannan shine cikar gata. Amma a ta wani fannin waɗansu mutanen suna ganin cewa injiniya Abba Kabir Yusuf hakikanin gaskiya kamar yayi wa Murjahigen hanci da kudandune, duba da yanayin yadda ake tunanin Murjar ba za ta amince ba, amma yanzu dai an hango wani sabon al'amari wanda mutane ba su tunani ba a dangane da wajen bangaren Murja Ibrahim Kunya. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan masu sauraron mu ne da kullum ku biyo mu da subscribers hada da karawar sanarwa wanne yakan kara mana karfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Shin Murja mai ta bayyana a dangane da ra'ayinta na auren, za ta yi ne ko kuma za ta ci gaba da TikTok? Yanayin yadda mutane suke ganin da cewa Murja Ibrahim Kunya mace ce wacce ta shura a cikin dandalin TikTok wacce aka daɗe ana gwagwarmaya da ita. Lalle babu shakka babu abin da zai sa dan injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce zai aurar da ita duk sanda take ma injiniya Abba Kabir Yusuf din a siyasance ta amince. Lalle wannan ba zai sa ta amince ba, amma idan dai har ana ganin za ta amince to lalle babu shakka ga fili ga mai doki. A social media ta samu suna, haka zalika a social media ta tallata injiniya Abba Kabir Yusuf. Dan haka idan ta je ta yi aure ta zauna a ɗakin mijinta, wane ne zai ci gaba da tallata injiniya Abba Kabir Yusuf din? Kuma ita ɗaukakar ta mijin nata zai barta ne ta ci gaba da cito ko kuma dai yaya? Inda aka hango Murja tana cin karanta babu babbaka, babu wani kwaba, babu harara. Hakan ya tabbatarwa da mutane cewa Murja yanzu zaman gidan miji ba zai taɓa yiwuwa a gare ta ba. Sai dai an ce kafin ka yanke wa mutum hukunci ka fara bibiyar sa ka kuma tabbatar da menene abin da ya fi aikatawa, duba da yanayin yadda ba a son jahiltar lamarin ɗan adam. Lalle babu shakka waɗanda suke wannan tunani za mu iya cewa a yanzu haka dai sun jahilci lamarin Murja Ibrahim Kunya, ta yadda yanzu haka ita kuma ta fito tana nuna cewa duk abin da injiniya Abba Kabir Yusuf ya yanke to lalle babu shakka abu ne mai kyau. Haka zalika ba za ta taba dana sani ba a dangane da aure. Duk wanda zai so kai aure mutum ne wanda ya so ya ganar da kai zaman rayuwa da kuma darasin rayuwa yadda yake. Ni ba wai bana son aure bane, kawai dai mijin da zan aura ne ban san irinsa ba. Akan haka nake ta wasi haɗe da ganin cewa ina ne wanda zan samo miji wanda yake ya dace da ni. Amma a wannan lokaci tunda dai shi da kansa injiniya Abba Kabir Yusuf ya wannan magana, to lalle babu shakka zan iya bashi wuka da nama wajen ganin cewa ya nemo mun mijin da ya daidai da ni, ko kuma ni da kaina zan nema. Ba daɗe da wannan maganar ba sai muka hango Murja Ibrahim Kunya tana bayyanawa akan wata sabuwar annoba da ta fito kan cewa kwanan nan za ta yi wa mijin da za ta aura magana akan ya daina fitowa sosai, duba da yanayin yanda wannan annoba idan ta shafe sa to lalle babu shakka ita ta shafa. Hakan yake tabbatar da cewa Murja Ibrahim Kunya yanzu haka ta fitar da mijin da za ta aura din, ita ma yanayin yanda za a sa ta a cikin auren na zaurawa. Masu sauraron mu wani irin fatan alkhairi za ku yi Murja Ibrahim Kunya? Shin za ku yi fatan ta yi auren ne ko kuma za ku yi fatan ta ci gaba da yi muku comedy a cikin dandalin na TikTok? Muna jiran ra'ayoyinku.